Gwamnatin mulkin sojan kasar ta sauya sunayen wasu manyan tituna da wurare na birnin Yamai da kewaye masu alaka da zamanin mulkin mallaka zuwa sunayen wasu jaruman kasar da na nahiyar Afirka da suka yi gwagwarmaya da tura mulkin mallaka. Wakilin Yamai Gazali Abdu Tasawa ya halarci bikin raɗa sabbin sunayen, ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Irin kaɗe-kaɗen sojoji na tunawa da jaruman ƙasar Nijar kenan da aka yi ta yi a wajen bikin ƙaddamar da sabbin sunayen tituna da wuraren tarihi na ƙasar ta Nijar da ke a birnin Yamai. Hukumomin dai sun fara ne da sauya sunaye 4, inda titin Charles de Gaulle, tsohon shugaban Faransa, ya ɗauki sunan titin Jibo Bakari, wani ɗan gwagwarmayar samar 'yancin kai a Nijar. Dandalin Canal Montaigne na ƙasar Faransa ya koma dandalin Thomas Sankara. Dandalin Francophonie ya koma dandalin ƙungiyar IAS. Kuma Brigadier Janar Abdu Asuman Haruna, gwamnan birnin Yamai, ya bayyana manufar wannan shiri nasu, yana mai cewa Afirka mun zamna cikin mulkin mallaka, to cikin mulkin mallaka kuma akwai abun da an ka koya mana makaranta, shine abun da nasaru sun kai na kwarai da wanda basu da kwarai ba a ce mun shine na kwarai. Amma kakanninmu da sun kai kokowa na incin kai jaruman mu ba aka zancen su, to yanzu mun ka ce mu zancen su zamu kowa saboda mu gane mu da kanmu tarihin mu na baya. Wanda bai san tarihin shi ba na jiya bai iya sani abun da zai so na gobe. Wala sa abun da sa yau duka kaman 'yan Nijar da na Afirka da sun kai abun a zo a gani bisa kan kokowa lokacin da sahu sun ka taho, su ne kenan muna hidda musu sunaye. Sai dai Farfesa Mahmudu Jibo, wani malamin tarihi a ƙasar Nijar, ya ce shirin baya nufin goge tarihin mulkin mallaka, illa dai kawai kawo gyara ga tarihin ƙasar. Yanzu shekara 64 mun ka samu incin kai, amma yanzu Nigerian sun yi sani waɗanda sun kai mana mulkin mallaka da Nigerian waɗanda sun kai kokowa mu samu incin kai. Misali wanga hanya da aka ba sunan Jibo Bakari, sunan Charles de Gaulle, president na France, aka fidda aka sa Jibo Bakari. Charles de Gaulle shi ya yi ma Jibo Bakari kudeta a Niger, shi ya sa aka kore shi daga Niger, an tuka revanche ce, kuma an dauko musu fansa, kuma waɗanda sun kai shi Allah ya ba su lada. Sai dai hatta a tsakanin 'yan kasar akwai sabanin ra'ayi kan mahimmanci da kuma dacewar wannan mataki da hukumar mulkin sojin kasar ta Nijar suka dauka na sauya sunayen tituna da waɗansu wuraren birnin na Kaftan Salma. Mahimmancin matakin yanzu ta yadda muke ciki ta gwagwarmaya samu incin kanmu ta tabbata, ba wai ta zama kawai a baki. Kuma cikin wannan ya kamata ne guraren da suke da mahimmanci kamar wuraren da kowa zai bi, kenan maimakon mu ga wani suna da ba da alaka da mu, wara a rika sa musu sunayen da muka sani jaruman mu, kuma lokacin zarumci ne. Kenan in aka sa su za su a tuna ma mutane da abin da aka yi gwagwarmayar da aka yi ba, kuma yanzu a cikin ta muka